sakon hajiya amina ne, hajiya amina kebi kwankwasiya jirgin fitan talakawa, dan musa za mu zaba kasa ta kai za ka rike ta. Sakon hajiya amina ne, hajiya amina kebi kwankwasiya jirgin fitan talakawa, dan musa za mu zaba kasa ta kai za ka rike ta. Sanya sarki Allah mai iko da raina, sarkin da yake fa bayarwa sannan ya hani da barna, ya rabu kayo tsira da aminci gun sanyi na raina, shugabana mai madina abin fifitawa na raina, a hadi da sahabanansa ka sanya farin ciki na raina. Sakon hajiya amina ne, hajiya amina kebi kwankwasiya jirgin fitan talakawa, dan musa za mu zaba kasa ta kai za ka rike ta. Tawa aike bucan ta dosa ba tsayawa, can fadar hajiya fa amina ni can zan tsayawa, biyar alhaji salisu jafar da tijo na kowa, hidimar ki ga kwankwasiya kwankwasa mama yana yabawa, hajiya amina ke bi kwankwasiya ba ta nuna ke ta. Sakon hajiya amina ne, hajiya amina kebi kwankwasiya jirgin fitan talakawa, dan musa za mu zaba kasa ta kai za ka rike ta. Mai wuri ya zo kaga mai tabar ma sai kai na dewa, shugaba na kasa a baiwa jajirtattun da zai iyawa, mai kishin tallaka da ganin sa kai kasan bai gazawa, burinsa samar mana da tsaro a kasar mu a bar yabawa, ta cire mu a kuncin da muke ba ciki al'ummar kasa ta. Sakon hajiya amina ne, hajiya amina kebi kwankwasiya jirgin fitan talakawa, dan musa za mu zaba kasa ta kai za ka rike ta. A kasar nan loko da sako yaro da babba kowa kukawa, ba maza ba ko fa mata kowa ka kalla sai kukawa, ilimi ya tabarbare jahilci ta ko ina yin shigowa, gasa bil adam a kasar nan sun fi siyo kulawa, manoma babu damar yin shuka a cikin kasa ta. Sakon hajiya amina ne, hajiya amina kebi kwankwasiya jirgin fitan talakawa, dan musa za mu zaba kasa ta kai za ka rike ta. Cin hanci da rashawa malan kai akwai takaici, a kasar nan yayi katutu ba sauki abin takaici, sai ɗibar dukiyar fa kasa suke yi ba haramci, gwamna ya sun kuma kayan aiki akwai takaici, a mulkin waifa mai gaskiya ne